Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen cikin fatan kuna daya magana akan Murja. An ce hallo an kama ta akan wulakanta naira da tai ko menene? Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ni kuma shawara Murja zan baki, shawara kyauta. In kin citawa. Kin ga wannan TikTok ki tattara ki wasa shi. Ya ki miki ne kawai ki tattara ki wasa shi. Dan a banza kina sanya uwayenki bala'i. Miye bala'i? An kama Murja Kunya a Kano ne bisa zargin cin zarafin kuɗin Najeriya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC shiyar Kano ta kama shahararriyar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya bisa zargin cin zarafin kuɗin Najeriya. An kama Murja ne a wani otal da ke birnin Kano. Kamen da ya biyo bayan neman da jami'an EFCC suka yi mata tun farko bayan ta tsallake tuhume-tuhumen hukumar da ta yi mata na tsawon wata ɗaya da ya wuce. A baya an kama ta ne a watan Janairun shekarar 2025 saboda kare dokar babban bankin Najeriya CBN wanda ya haramta cin zarafin kuɗin takardun Najeriya. Hukumar ta bayar da belinta na farko bayan an gurfanar da ita a gaban babbar kotun tarayya da ke Kano. Duk da haka, lokacin da aka gabatar da ita a kotun, Murja Kunya ta gudu ta bar gari tare da kaucewa wasu hanyoyin doka. Sai dai bayan tsawon lokaci ana gudanar da bincike da kuma sa ido. Jami'an EFCC sun samu nasarar sake kama ta a ranar Lahadi 16 ga watan Maris ɗin shekarar 2025. Daga nan kuma aka mika ta zuwa hukumar shiyar Kano inda a halin yanzu take tsare tana jiran a gurfanar da ita. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta sake jaddada ƙudurinta na aiwatar da dokokin da ke kare mutuncin kuɗin Najeriya, sannan ta yi gargaɗi kan ayyukan cin zarafin kuɗi da suka hada da liƙi a wajen taron bukukuwa. Idan za ku iya tunawa, hukumar a 'yan kwanakin nan na ci gaba da kakkaɓe mutanen da ke cin zarafin kuɗaɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen cikin fatan kuna daya magana akan Murja. An ce hallo an kama ta akan wulakanta naira da tai ko menene? Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ni kuma shawara Murja zan baki, shawara kyauta. In kin citawa. Kin ga wannan TikTok ki tattara ki wasa shi. Ya ki miki ne kawai ki tattara ki wasa shi. Dan a banza kina sanya uwayenki bala'i. Miye bala'i? Yanzu kin gani a watan azumi ne. Yanzu uwayenki Allah na tuba da menene za su ji? Ruwa za su tsaya su ji ko ibada za su tsaya su kuma tunanin ki su tsaya kina janyo musu abin da ba shi kenan ba. Allah kiyaye, ni wallahi ni za a ce Allah kiyaye ba dan Allah ku yi haƙuri. Ni wallahi ma ni ban taɓa ba sanin ba wannan ba a kari da naira. La alhamdulillah tunda Allah yin dan Niger. Ni ina na san ana wani abu wannan abun ba zai aka haka ta kasance ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye inda wannan rana ma Allah toya ta.